Allah ka me ba mu na farko. Garin da ya zahi tun da zan nake nan rayo. Yaro Allah saka alheri. Allah saka alheri kaji. Allah cikin tsayi. Allah cikin magaba. Baba, yara da Allah ya ciki na yau. Salamatu kawai ke kira yau kuma gashi akwai zuwa gumbulki gashi banda ko sisi wata haka ake ji. Haka ake ji. Haka gane ne ko wallahi muka biya ma gwamnatin nan Allah ba mu ce ba zai aiki ba shi aikin gwamnati. Wallahi wata ran saboda abagan yin wata take zamu dinga tafiya. To ga ma wannan duwa wahala ce. Duwa wahala. Kai ga duwa wahala yanzu ga bi nan ba mu aikin gwamnatin kuma ga mana unguwa. Yanzu zaman kashe wando. Shine. Kaga wancan tsohon wallahi ba wa wancan a rana sai hada kuɗi sun kai 5,000. Wancan tsohon. Allah saka alheri. Nagode kaji. Nagode Allah albarka. Allah cikin magabata. Anya ba za mu bayan shi ba kuwa. Kai baba wancan tsohon ƙare ce. Kai ma kama mutum sanda can. Ai ba ta sanda inda zan samu yan canji yau hugun barki sai zan nake ga ma banda ko sisi. Allah saka alheri. kan bala'i kaga hada 1,000. Wallahi naira 1,000. Allah ka la ila Allah saka alheri kai. Allah saka alheri. Kai kana gani na dama. Baba wancan kudin tsohon can ba su kwatuwa. Allah wallahi na take buwa. Dama zan je gun barki su ga ani ko sisi ba ni da ita. Cinkin bagatin ne. Kai baba. Wallahi. Ba kara ku sisi. Yau da bala'i na ni ce da yadda za a yi na sabon canji ba ta. Ayo ma. Baba ba sadaka kake nema ne? Wallahi yaro sadaka nake. To mu dan shiga daga cikin lungu sai mu fara. Allah ka a cikin. Mu je ka dawo. Je baba sawa. Mu je. Ana nan wajen zai. Dan Allah wayo dan Allah ku hakuri. Na shiga ba dan Allah ku Da do. Wayo sun kashe ni. Kan ba kaga dai kan do. Hada 500. Sun kashe dan Allah ka ni ruwa. Da mugun kuɗi suke samu Sai ne. da jika ce. Kai ba ni na kawo shawara ba kike shi. To mutane. Kaga wannan tsofin Akan ina ne. Mutala ce. Mutala ko za mu Allah ya dan da yaran zamani. Da wani? Kaga ne ai zan je gun bulki su ma bulki su ma za a wanda gaba nawa. Allah to kai Wayo wai konkoso ka na. wage ba ni na kawo alge ba. Konkoso na. Kaga ne ma me gun bulki su zane Konkoso na. Ake dan kiya yau ba. Allah kai ni inuwa. Kai da Allah A kama ruwa. Shikenan. A kama ruwa da Allah ba kuwa kusa nan. Bilkisu mai gadon zina da duk sunan ki da Bilkisu Bili wala da sunan ki da amma ko la yamin cimin lamar kwana biyu ma baka dan yi min dan jama'a ke dan sun yi a zuciya ta ba ya cikin wannan wankan mu din naki wallahi Gaskiya ta yi kyau sosai ma. Allah Wani laya. Ya gida. Ya sha kwana. Wannan suwaye. Baba samari na ne. Samarin ki? wannan babanki ne Dan iskan su an shaman kuɗi ina bara ki sai samarin ki. wannan kin gane can Usaini na ne dan je dan yi mai iyawa kin gane Kai. amma ni ai kin san ni babba Kin ga wannan gayan kamar an cika tsoho cikin abin ganin. Wa cika ma fashin. a kin gane baby Da ku yan fashi ne? a kin gane ni wa dan fashi ne kin gane Baba iri in wuni ina bara bisa santa ka zo ka tare ka an shi. Wai kai diyata ma za ka aura? Ba ku
kai a yau ma ban buge kai ne shi na rabke ka da an shema kuɗi ka ce masa rikina a ba san ta bane ke kare da Allah wallahi kai ba gane ai dan juya wannan wanda da ka sani amma ma sai irin wannan ba wannan kan bula ba mu leka inda yake asal mutum yake sa Allah ro asiru ku ne ake ni na riga na addu'a ya ta za ta auri malamai amshakin mai kuɗi ba irin ka wannan addu'a talakawa ta ansu Allah dan juya mu gani wai yadda ka san an diga tsoho cikin ruwa Allah da halitta wai kai ma mutum ne nan ni ba celebrity ne ba ga gane celebrity ne ga gane yake koya ma Adam zango wanka fa ka ka ƙara zuwa nan gidan ni ma zai sha Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing YouTube channel, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Forget what they doing, keep on